Wannan shine mutumin da ya mai da halittarsa zuwa ta dragon, ya raba harshensa biyu, ya yanke kunnuwansa, sannan ya zane jikinsa duka da tatu, sannan ya yi ƙaho a kansa duk dan ya kama da dragon. Amma me yasa ya hakan? Ya rayuwarsa take kafin ya hakan? Sannan me ya faru da shi bayan ya yi hakan? Richard Hernandez, wanda a yanzu ake kira da Tiamat Legion Medusa, ɗan ƙasar America, ya ɗauki tsawon lokaci yana caccanja halittarsa don ya koma ta macen dragon. Amma kafin hakan, Richard ya kasance wanda mijin mahaifiyarsa ya ringa zaluntarsa a lokacin da yake yaro, sannan a lokacin da yake shekara 5, danginsa sun yi watsi da shi yana rayuwa a cikin jeji. Amma bayan wasu shekaru, lokacin yana shekara 18, ya yi ƙoƙarin sabunta halakarsa da mahaifiyarsa, inda ya kira ta ya ce zai zo su zauna tare da ita, amma bai taɓa tunanin haka za ta faru ba. Amma sai ta ce a'a, saboda mijinta ba zai bar ta ba. Ba tare da ya san inda zai je ba, sai ya tafi inda motoci suke ɗaukar fasinja. Sai wani mutumi ya zo kusa da shi ya ce da shi ya zo ya bashi gurin zama, sai ya amince, amma hakan ya zame masa babban kuskure. Inda mutumin ya kai sa inda shi da abokin tarayyarsa suka yi ta lalata da shi har gari ya waye, inda hakan ya sa ya ƙara munana ƙiyayyarsa akan mutane, kuma hakan ya ƙara sa masa son bambanta kansa da 'yan adam. Ya ci gaba da rayuwarsa har ya zama ma'aikacin banki a matsayin mataimakin shugaban banki, inda ya fi kowane ma'aikaci samun kuɗi. Bayan wasu lokutan sai ya gane yana ɗauke da cutar ƙanjamau, kuma ya yi tunanin mutuwa zai yi, don haka ya ce ba yace za a yi ya mutu yana kama da 'yan adam, domin su suka ja masa komai. Bayan haka ne ya ajiye aikinsa, ya fara canja halittarsa har ya koma yadda yake so.